ƙasata ta rikice, ƙasata ta rikice. Ku daina tsoro, ni ma ba na jin tsoro. Ku daina tsoro, da tsoron mu na kashe mu. Ku daina tsoro, da ni kun gaban da tsoro. Ku daina tsoro, da tsoron mu na kashe mu. Kowa kowa, kowa kowa, kowa kowa. Harshe na tabu, harshe na tabu kan umma. Muna ta ji suna ta faɗi, muna ganin abin da suke, abin kawai faɗarsa suke, ba yunkurin su gyara ba. Jini gare ku kawai muke, ba wai tsanar ku mun kai ba. Na ganin ka gyara kayan ka ba zai zamo jidali ba. Gaskiya ta zo a faɗe ta kawai dan ba za a ɗore ba. Muna ganin ku tsaf amma muka yi shiru mana rama. Kallon biri da mai ayaba muke da mu da ku amma ƙasata, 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 ƙasata. Yanzu za a fara don kogi na bakin ciki a tafe. Muna watan ririya saura kaɗan ƙasar ta kife. Ba ga 'yan siyasar ba, ba ga 'yan sarautar ba, ba gari da waƙar ba. A kai mu gari mu kula da mutanen da za su fata mu, dan ba ta mu suke yi ba, kuma su ba aya ba, ba karanta hadisi ba, kuma su ba Allah ba, ba ma'aikan Allah ba. Tun kan a haifi ni, a haifi kai, a haifi ke, tun kan a haifi su ma duk ƙasar take a yanda take, kuma san ba ta canja ba. Tallan 'yan siyasa hudu ne har yau ba su daina ba. Za su ba da ruwa kyauta, za su ba da wuta kyauta, ɓangaren ilimi kyauta, war jiki lafiya kyauta. Wanga ƙaryar duk wani talakan ƙasar mu ya shaida. Tura ta akai tura, tura ta akai garu. Mulkin kama karya aiki ne na tsageru. Shin yana wutar take kuma yana ruwan yake. Ilimin ma ga ɗace ta kai gargarar da kana san lafiya to sai dai ka siya. Asibitai na gwamnati za ka ga yaro yana tsawa ga uba, mata suna tsawa ga uwa. To me muka yi muku ne, ko kuna san mu kare ne? Idan muka kare to wa zai yi zaben bare mulka? Ku kuma alƙalai da 'yan sanda, to ku ji tsoron Allah amma ba za mu kyale ba. Ba ta da husuma ba, ba ma santar zoma, amma tambaya ɗaya ta, shin wa kuke mulka? Mu kuke mulka ko kuma kanku kuke mulka? Kuma ka ji wata dambarwa, har taken ƙasar aka canja, ba shi muke bukata ba. Don ko wancan taken ma ba kowa ne ya iya ba. Masu madafan iko ne sun yi kangan, sun yi baki daga su sai ɗaɗaye. Mu muke zaɓar sama, su ne suke ta saida mu. Kuma idan aka yi dace talakanmu ya yi karatu, idan ya yi sa'a ya ci jarrabawa da sai data. Idan na yi tunanuwa mu ma muna shirme, sai bango ya tsage sannan lizard ke shiga ya fita. Sai mu dinga aikata ba daidai ba muna Allah gyara, kuma ba za a gyara ba in dai ba mu gyara ba. Na san za ku ɓata ni ko ku kulle ni, amma fa ku sani ku kun kulle ni ba za a fasa ba. Dan akwai halifa na, mu daina tsoro, da tsoron mana kashe mu, yana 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 kashe mu. Dan karfin hali wani shugaban mu bai shuka ba, kuma bai girbi ba,
bai ba mu na ci ba bai ba mu na sha ba, shi ya kulle boda har ya sauka bai bude ba. Alhaji Gammajan jiya domin sun yi bajinta babba, ina gajeri sarki babban toro, sa Ahmadu Sardawa na bai takin jama'a ba. An kashe Tafawa Balewa kisa mummuna sosai, Murtala Muhammad an kashe bawan Alababa. Ga Abacha ma baya nan, Abacha ma baya nan, ba za mu fasa ba, shuta yana da dogon ga'a. Tunda kukun kasa mu kan ba za mu kasa ba, ba za mu kasa ba, ba za mu kasa ba.